PDP dai mu bar APC tunda ba ƙaunar mu suke ba. Shin har kun manta Boko Haramun na ta kashe mu? Shin har kun manta kidnappers na ɗaukar mu? Shin har kun manta ɓarayin shanu na shiƙar mu? Shin har kun manta jam'in sallah sun kana mu? Shin har kun manta kuɗin kujera sun lillinka? Shin har kun manta kuɗin haraji sun lillinka? Shin har kun manta kuɗi na fetur sun lillinka? Shin har kun manta kuɗi na fensho ba su biyan ku? Shin har kun manta asibitoci babu kulawa? Shin har kun manta kuma tsaro ba sa badawa? Shin har kun manta hanyoyi ba sa gyarawa? Shin har kun manta ruwa da nefa babu kulawa? Shin har kun manta buhu na gero